Ga waƙar matasa, ga waƙar matasa, matasa na arewa, musamman ne matasa, gobe mu za a zaɓa, wayyo Allah matasa, haba matasa, haba matasa, ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo ba ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Allah kai na roƙa a mai kare dukkanin matashi, karawa matashi tunani kan nema ya tashi, in ya jajirce kan bidar nashi kar ya jira a bashi, kar da ya ɗau makami ya ce zai rama an taɓa shi, mu dinga bidar ilimi matasa kar da mu zama bayan ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Kai malam matashi ina buri da ka gane kanka, ka dinga bidar ilimi ka zama gwarzo da zarce tamka. Idan ka yi karatu ba a rasa gurbin sakaka, za ka gano mutane suna wawa so gun kiranka. Jura wuta a koyaushe na san sai an biɗi gasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Mu buɗe ido matasa musammu ne gatan arewa, ina so mi tunani mu nemi kafafu na tsayawa, ko noma ko sana'a mu mai da mutuncin 'yan arewa, hakan zai mai da kimar mu ba wani mai zaƙiwa. Zan so ko da yaushe da miyo nazarin mu ne matasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Siyasa in ta taso matasa mu za a yi zigawa, faɗa ma in ya taso matasa su ake kashewa. Me ya saka matasa suke bacci yankin arewa? Zan marasa tunani dukan nauyi mu za a sawa, muke da yawa a komai miyo nazarin wannan matasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Matashi jarumi kai kiga ka da ƙarfin ƙarfafawa, sara suka ka daina domin kanka kake kashewa. Shaye-shaye tana da illa matashi zan so kai zubarwa, mu dinga mutunta kanmu iyaye kanmu su kai tsayawa, mu ne ginshiƙin al'umma sai mutuna matasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Ni ne mai waƙar Ahmad suna na matashi, ina nazarin abin da zai kai ni gaba ne ban da kyashi. Dukan al'ummar da ta yi rashin matasa ta yi rashi. Ahmad nike ɗan ƙasar mu na kullum a ɗauki dashi, a zauna lafiya ƙasa ɗaya al'umma matasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke kawo wa ƙasa. Ga waƙar matasa, su wane ne matasa? Ai mu ne matasa, ci gaba muke